na ce yawanci wato ɗaya daga cikin abubuwan da ya zama wancan samu yanzu inda a ce mutum ya kirari ba zai iya ba na akwai wanda ya iya kirari na kansa misali akwai ko kuma idan kirarin da in aka yi mar zai ji yana tsama cewa sai dai ba zai abin nan ba sabon manzala suna da shi wasu iya shi kuma suna yi kuma kirari ana yi ko yanzu sojojin yanzu za ga cewa akwai waɗansu waƙoƙi da waɗansu abubuwa da ake musu da an yi za ka ji cewa shine za ga mutum yana ta wannan ko gudu ko waye ɗin nan suna ta yi sai an tafi ɗaya daga cikin ɓangaren yaƙi ne kuma ba zai mutu ba wannan abu amma ku tambayi sojoji ku ji suna da shi ko babu shi in ka shiga barikinsu akwai waɗansu kaɗa-kaɗa suke sha ba su san lokacin da waɗansu za ga irin musamman irin waɗannan za ga ya fara fareti ya yi kaza ka ga in ana yi wanda kuma bai sani bai je a orientation camp wani lokaci ana yi in suka sa wannan kaɗa-kaɗan na za ga cewa kamar ba su da hankali wannan wani abu ne da addininmu yana da shi kuma ba wai sahabbai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa shi kansa a yakin hawazin yana faɗa anan nabiyyu la kadhib anabnu abdul muttalib yana maimaita yana fadar waɗannan abubuwan kuma wani lokaci a wajen aiki kun san da ana aikin gayya ana kawo ko abin nan ko ana yi lokacin sabon manzo Allah da za su gina masallaci ai su ma sun yi Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira duk waɗanda ga su ma suna yi saboda ya motsa mutane amma yanzu da yawa waɗansu abubuwan sun mutu shi yasa ba ma iya motsa komai ba ma iya motsawa inda kuma za ka yi har a cikin gida kana son kai dabarar a yi aiki ka koyi waɗannan abubuwan watakila yara su ma suna ji ana yi ka zai ga ana sai a yi maka aiki da yawa a cikin gida dan adam ɗabi'ar mu ce amma bai kamata ya zama to an manta wannan na faɗa ne saboda misali a wajen yaƙi haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.